Mijinta ya koyo ta sakamakon ta yi ciki, gani yake wannan cikin za ta haifi ya sama da guda 10. Amma na san kai mai kallo ko mai sauraro zaka ce wannan mijin ku an yana da hankali kuwa. Bayan wannan cikin tana da yara kwaya 3 wanda take daukar nauyin su komai da komai nasu. Ga ciki ga kuma yaran take kula da su kwaya 3 a hannunta a gabanta. Wata lokacin ta kwanta kamar ba ta iya tashi ba, yaran da suke mata komai da komai. Gaskiya ne annabi yayi gaskiya ga wata abu iyaye so da kafa. Uwa ita take daukar nauyin cikin yaro wata ta da gashi tana zaune ga shi bata san inda yake wata dadi ba, kullun tana ta juyi wannan ta juyi wannan ta juyi wannan. Bayan wannan cikin nata kuma ga yara guda 3 suke dan taimakawa ta wani amma zai ta yo siyayya abu ta hawo saman bayyana shi, wannan abin tausayi ne. Gaskiya na yadda wannan bai bi uwa ba yayi asara. Idan kuka kula da yanda uwa take daukar nauyin cikin ɗanta kuma a haka take daukar nauyin ƴaƴanta ta kai su makaranta ta biya musu kuɗin makaranta ta ci abinci. Uwa uba kuma ta yi wasa da su da wannan cikin nata kuma. Gaskiya wannan bidiyon ya ƙara tuna min da cewa uwa mai daɗi ce. Wani abin da ake uwa ba za ka biya ta ba. Domin tunawa da iyaye da kuma sanin wahalar da ta sha da mu ya gaba duk wanda ya ga wannan bidiyon ya mai laki ya mana shi domin iyaye abin koyi ne da su. Ya Allah duk wanda ke da uwarsa Allah ubangiji ya bata lafiya tsawon kwana. Wanda kuma ya saka su ubangiji Allah ya ji kansu da gafara. Duk mai kauna iyayensa ya ce amin kuma ya wa uwarsa addu'a a comment section.